kuke ma'abota kwalliya ko kuma na ce ma'abota kamshi sai ku garzayo a shagon Alhaji Gawu mai kayan kamshi mai kayan shafe-shafe. Alhaji Gawu gwarzo mai turare kamshi, kamfani mai sauki ku garzayo ku ci sauki. Bismillah ya Allah ubangiji sarki na, tabarakai na roka ga dukkanin lamurana, don dubu na basira in wake wani gwarzo. Alhaji Gawu gwarzo Ayubu Buyangu Abosh. Alhaji Gawu gwarzo mai turare kamshi, kamfani mai sauki ku garzayo ku ci sauki. Ina kuke al'umma ku garzayo ku ci sauki. Mai turare kamshi da mayuka masu kamshi, har da kayan shafe-shafe har da huda kamshi. Idan kuna son ku saye a warwaro 'yan kunnai, da sabulu mai kamshi da jagira 'yan mata, kwai mai da zowa 'yar mata. Idan kana da kuraje akwai mai sauki, nan kina da fumfus muna da mai sauki. Ku garzayo shagon Alhaji Gawu gwarzo. Alhaji Gawu gwarzo mai turare kamshi, kamfani mai sauki ku garzayo ku ci sauki. Ayubu Buyangu Abosh ku garzayo ku ci sauki, kamfani mai sauki mai turare kamshi. Alhaji Gawu gwarzo Ayubu Buyangu Abosh. Alhaji Gawu gwarzo mai turare kamshi, kamfani mai sauki ku garzayo ku ci sauki. Ina kuke al'umma na Kwatibar duk gaba ɗai, masan kuma har mata muna kiran ku gaba ɗai. Ku zo ku saro kaya na shafe gaba ɗai. Ina kuke matan aure kuma muna gayyatar ku, ina kuke mazajen aure muna gayyatar ku. Ina kuke 'yan mata ku zo ku sara da sauki. Alhaji Gawu gwarzo mai turare kamshi, kamfani mai sauki ku garzayo ku ci sauki. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Moi je m'appelle Alhaji Gawu. Ouais, je suis Carrefour Anila. Peut-être que tu tournes un peu, voyez mon magasin à côté de à la banque, en sortie de les marchés là. Je vends les produits cosmétiques. Je vends importer les Égyptiens, il y a les produits effets prix de gros effets de détail. Donc venez me voir, on fait bon prix pour vous. Ok, kana yake kuma da Hausa? To sunana na zane Sa'idu. Na abin da gwara suka yi sani na da shi shine Alhaji Gawu. Nan nake ina da mangaza produit nan Yango Aboshi. In ka yi kwana kaɗan za ka shiga kasuwa, nan mangaza ta take cikin gidan banki. Muna da produit muna prix de gros muna detail. Insha Allah ana iya zuwa a same mu, muna ba da produit kudi wanda da ya kyautu insha Allah. To ana samun lambobin ku ko? Ana samun lambobin nan. Shine? Layi na nan mu shine ka tashi 02 fois 47 55 11 à la fin. Sa'annan shi kuma wancan layi na MTM shi ka tashi 0605 14 47 67 à la fin. To masha Allah kuna sai da man shafawa, kuna sai da turare? Muna da mai na shafi, muna da turare, muna da dai mayuka ga sunan importi kala da kala, su Egyptian, su crème Egyptian, su Goldi Chili, komi dai muna da lesion importi duka komi ka zo kana samu. Wato anan kuna yi kuma da wato tsohuwa yarinya na gani. Muna yi mai da tsohuwa yarinya, muna da deskile, muna da surplus dai, muna da komi mutum magani na kento inda dai mace ta kwakwo ne ana iya shafa kuma a samu insha Allah jiki ya koma yadda shi. To masha Allah za ka kara maimaita muna lambobin taku? Lalle lamba ta farko ita ce lamba ta mu ita ta 01 fois 47 55 11 à la fin. Ta biyu MTM ita 06 05 14 47 67 à la fin. Ok, Alhaji Gawu mun gode. Fata alheri, Alhaji Gawu ke mu kowa fata alheri, ana gaida ku lafiya lau muke alheri.